Arewa Medium presents na Ladidi. Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na kaunar ki kin ji ladidi. Daga nan ki sai na kamu, gashi kin zama jinin jikina, lokaci guda na kamu. Ta sai ta kamo yan mata shebari da ba a yi margada, gani na zo a gari ki sannu sannu yar gata. Ban zo da matsala ba, ban zarce ka'ida ba, kimin iso na zo gun kitin da kin gaba ko shi ba abun gudu ba. Ana kira Ladidi. Wa ke kiranta? Ban sani ba. Je ka ce tana zuwa. Ladidi! Ladidi! Rahama Sadau! Yanzu ba kira ki da sunan 'yan fim ba za ki ansa kira ba? Kiran ki ake a waje. Yanzu umma ina cikin casuna kika kira ni? Wakan fa Sharif nake jifa. To bari in gaya miki ba zan dauki halin da kike ke da mahaifinki ba, ki je wani na kiran ki a waje. Saboda in dai kika yi kwantai ki zo ki zauna a gaba na ba za a gane uwar ba za a gane yar ba. Ko bari in gaya miki ko so yan fim da kike koyi da su wallahi ba sa wulakanta dan adam. Sun fi kowa maraba da dan adam amma ke kin dauki hali ba mai kyau ba za ki wuce ki bani ko sai na buga miki tsiyan nan. Ja'ira kawai. Kai ka zo nema na? Ni ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Ladidi? Yanzu kai ka zo nema na? A ni ne mana. Wannan wani kalar cin mutunci ne da tozarci kuke so kuma a wannan kauye? Kai ka zo nema na? Daga zuwa da love da so da kauna shi da kice mun nazo miki rashin mutunci? Murya ta ma da kake ji Allah ya isa. Na ce maka Allah ya isa ban yafe maka ba. Ka jibe ka fadan Allah da Annabi. A ce ka fadin garin nan kai zaka zo waje na? Wallahi. Amma dai nan hankalin wannan yarinyar yayi yawa. Me ya faru Ladidi? Wai me yasa madiyan kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Ko wanne gara yazo sai ce yana so na. Yanzu me aka yi miki? Wai me yake faruwa ne? Yanzu ba kika fita kuma yanzu kin dawo da kuka. Me faru? Me ke fita? Me yari ne ce maki?
To me zan mata ba ga ta nan ka tambaye ta ka ji mana me zan mata? Kuka me ke yi? Baba wannan kawai ne zai ce wai yana zuwa na. Ya zo ce da suke. Da motan ya zo a kofar gida? A'a. Matsiyacin wato a mashin yake. Bai da mashin. Kai shi ma wari suke. Yanzu malam dan an ce ana son ta shine laifin dan adam a rayuwa? Shikenan. Ya ce yana son ta shine laifi? Shikenan. Na gane inda abin yake. Ke mata baki. Har wasu abin da suke zuwa. Ke da ba za ki abin nan. Yarki ta cikin ki. Wato kaunar da mahaifi yau take aure ki babu. Yi shiru. Kai. Zo mana. Zo. Yau wasan. Na gajiya. Dawo daga nan. Ai ko ka aka yi anan dama? To da ta zo ya kwa kare. To ta fito kuma tana ta kuka. A shine abin ya ban mamaki. Kai fita ido na. Tana kuka ko a ta fito na sa ta kuka. Haka ka ce ta. Ka ce ta fito nan na sa ta kuka. Ya za in sa masoyiya ta kuka? Wai ba haka ba. Kada in yi zarbabi tuku. Mota ka da bakin hanya ne? Ni ba ni da mota ba. Baka da mota? Babu. Ai ko ba mota. Dan kaga takalmi har ya cinye dunduniya. A ba mota. Wallahi ba mota. To akwai wata gona na gado ko kuwa naka da kai tana da ka aje kudin ka duk kake durawa a noma? Ina da gona amma wanda haya ne. Haya ma kai? Jama'a ganka. Ka biya kudin gona, ka biya kudin rance da aka baku na noman shinkafa. Kuma ka je ka ya zaka a tudu ka je ka shuka shinkafa. Wata tsiyar kenan. To kai barin ga maka gaskiya wannan ba sa aka bace ba daidai kai bace barin ga maka magana ba wannan ba kai ba komai. Baba ya san me zai faru gobe. Nan san gobe. Ni na san gobe munafiki. San gobe. Munafiki ba za munafikin gobe. Ana magana kana ga mana wani magana ka ji abanna. Sai da ita za ka yi kenan mama. Mene? Sai da ita zan. To sai me? Shin idan aka je daura aure me ake cewa ba sadaki aka ce ba? Sadakin ma aka ce a fada da sadaki. Kai ka tafi kan ƙara ganin ka biyo mata hanyar nan. Idan ka biyo ta hanyar nan na san gida na ka zo. Duk abin da ya same ka ne. Kai ka saya. In kuma ka hare ta ka sake sata kuka. Wallahi mai gidan kuma sai ya kuka. Mai gidan ku sai ya kuka. Amin. Ba za mu tuwo. In kun yawo ba ku samu dako ba, kuma kun san wayoyin da za ku zo. In ta ƙara ma sauraron irin waɗannan billahi da zai kina Ladidi. Wai kai wani kalan ƙazami ne iso? An ce maka ni ƙazama ce da zaka zo waje na a haka? To baraka shi. Daga yau na sake ji wai ka zo kofar gidan nan kana neman ni Ladidi. Sai na sa an kulle ka dauri na har abada da ba za ka sake fitowa ba. Sha. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina kaunar ki kin ji Ladidi.
kin ji ladidi na kaunar ki kin ji ladidi ni ne na ladidi na kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi. Haba Ladidi, yanzu wannan wankan ma bai yi ba? Yayi mana, amma ana ka yin ba? Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe za ki karɓi soyayya ta ne Ladidi? In Allah ki taimaka in samu yabo a gurin ki ko da so ɗaya ne ko zan ji sanyi a raina. Hakan zai yi ya iso. Babban bakin ciki na shine alaƙar da sunanka da kake da nawa. Haba, wai na Ladidi. Wallahi ka cuce ni. Haba Ladidi, me yasa kika faɗa haka? Dan baka kai hakan ba. Yanzu me zaki isa ni in kai hakan in samu wannan matsayin a gurin ki? Ki faɗe shi ko menene a shirye nake in yi shi. Matakar zaki amsa soyayya ta. Ka tabbatar za ka zama duk abin da nake so ka zama? Ko me kike so zan iya zama Ladidi. Ba zan taɓa son ka ba, har sai ka zama Adam ya zango. Umar M. Sharif, Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq. Shigarsu, salon maganarsu, da kuma maima. To amma Ladidi, ta yaya za yi wani kamanceceniya da wani? Wannan ita ce Rahama Sado. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby ɗan tsaya. Gobe, za ka iya ganina da kayan fatiwa sha? Jibi kuma, ko kayan Amal Umar. Amma Ladidi, ni wani da kika lissafo ko sanin su ma ban yi ba. Ta yaya zan iya irin shigan su? Gaskiya kanka ya kulle. Ladidi, dan Allah, ki taimaka, ki amsa soyayyata. Na gaya maka duk abin da nake so. To me kake son yi? In dai wannan ne zai sake amsa soyayyata, zan je in neme su duk inda suke, kuma yi duk abin da kike bukata. Wannan kuma matsalar ka ce. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake, ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Yusufa, lafiya kuwa? Jiya na aje abinci baka zo ka ci ba, ka daina walwala, gaba ɗaya ni na kasa gane me ke damun ka. Yusufa gaya min, me ya faru? Gaskiya kaka, ni birni zan tafi. Birni za ka tafi? Birni a cikin kuma damunan nan da muke ciki za ka tafi birni? Ka je birni ka yi me? Ladidi ce ta buƙaci haka. Wato dan Ladidi ta buƙaci haka, shi ne za ka tafi birni. To ka tafi birni ka yi mata me? Wata tana so ta ga na yi kamaceceniya da 'yan wasan Hausa. Kuma gaskiya zan je, saboda ina so ta amsa soyayyata. Shi kenan, kai ma za ka je ka shiga wasan Hausa kenan. Kai ma shi za ka je ka shiga yi. To ba za ka tafi birnin ba. An hana zuwa birnin. Ladidin banza, ladidin wofi. Gaskiya ka kake ƙara zagin Ladidi. Karki ƙara zagin Ladidi. To ba za ka birnin ba. Wallahi sai na je kaka, wallahi sai na je. Na ga gona ta yi kyau. Amma har da amfanin gona za a sai da ko iya kamar yadda ka sani dai wannan gona da ita muke tare duk albarkan da muka samu muka fi kowa a wannan gari. Sannan kai ma ka san gonan nan ni kai na gadon ta ne ko? Yawwa.
Amma Yusufa ta ya kaso kashe da gonanka ta gado gonanka wacce kake amfani da ita. To kai ina ruwanka? Ya kai daga kira a sayar gona ka samu wani abu kuma kai zaka na ciniki. A to ni na gani a zaman mutunci zaman amana. Amma bai ci a ciya sai da gonan shi ba. Kai tsaya in ka san da haka me yasa ka kira ni? Kalla, shawara kuma ina zuwa. Wannan gona dai ta wuce. Kuma zan sai da ita. Kawai a daina duk wannan kace na ce din a dawo maganan cinikin gona zan sayar ma da shi duka. Har da ciyawan, har da komai. Ni in dai bukatar kai har da ni, in dai bukatar Ladidi zai biya. Ni kawai me. To wannan abin ka na Ladidi in na siye ka ina zan kai ka. Wai ga ma ana siyan mutum. Kaka, na'am. Ga Yusufa can yana gona da je sai da gona har da tsiran da ke cikin ta. Da hatsin da ke cikin gonan zai saida ta? Wai tsaya Talatu kin koji maganan nan da kyau? Kaka ƙarya zan miki ka san tare dillalai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ko Yusufa me yake so ya zame min? To, amma gona kuɗi miliyan 1.500. To yanzu ba abin da zai iya kenan haka ne maganar. Ta yi tsada. Ni zan ci na tsanin gona ma ta yayi kaɗan miliyan 1.500. Haifa da masaran fa ko in kwashe masara na. To wannan ya rage tsakaninku biya kawai rage. Biya. Biya uwarka. To gonan ba ta sayarwa ba ce. Ba za a sai da gonan nan ba. Aha, wai kai dama a gida ba san zaka sai da ba? To, ni ma haka na gani dai. Ni gaskiya fa wannan gona ta wuce. Babana ne bar mun gadon ta. Dan haka ba wanda ya isa yana na sai da ita. In dai akan bukatar Ladidi ne. Baban naka ba ni na haife shi ba? Ko akan wannan sakariyar Ladidin zaka sai da gonan nan da hatsi. In ka sai da hatsin me za mu ci? Ladidi kuma? Gaskiya haka ne ba na so ki dinga zagin Ladidi. Na faɗa miki ni akan Ladidi ba abin da ba zan yi. Wallahi ko ke sai in sayar in biya mata bukatun. Ni kaina. Kalla in ba ka sai gonan nan ba ko ka tafi kai ma. In ba ka sai ba ko ka tafi. Ba ta siyarwa ba ce. Ko kai ne restaurant da aka shiga turo? A'a ba ni bane. To kai wane ne kai? Ladidi ne. Au! Kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gida da? An tauka kuskure. Wala kai kuskure. To bayan kuskure da na sani yana nan na da shi. Kaman kai dai. Kai ina magana kan riga mun gemu. Gemu ne. Sawa ne na cire. Kuma da kuka je gemun yayi rashin tunani ya dinka bin ku. Kuna ta yawo a gari kuna ta haka da gemu. Ya ci wuyan dole zai da wurin mu. Babu inda za a daraja gemu sai wurin tsoho. Amma ku daraja kuke yi. Har za ka gaya mun wani na fada. Dama na zo sallama. Ka bata sallama? Wale kun biya na aikata haka. Me ya kawo ka gidan? Ni ya je gidan ku da je? Kai ka zo gidana. Kuma ka ɗauki sunan ƴata ka haɗa da sunanka. Duk abin da ka je kai maka ka a zo a haɗa da gidana. Abu ka fuske ne lokacin mutuncin mutane ka zo ka zo wai kada zuwa nan gida. Na gaba ko? Duk abin da ya same ka wallahi ka sai. Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina malazin mun nisa. Tunda ban same ta ba. Na tabbata tunda naga gidan su ya wadata. Inda wayannan su ne burinki. Ba zan cika miki su. Zan je duk inda suke sai na haɗu da su.